ce ana sallama da ni kuma ban ga kowa ba. A'a. Ka. Materials. How far now? Wala now? Dama kai ka tura sallama, yes, kake sallama da ni? Ni ne. Ban ce ka fita daga ido na ba. Ban ce kan ƙara ganin ka a kofar gidanmu ba. Haba my love. Haba my dear. Haba my love. Haba my dear. Haba my husband. Haba. Please take it easy my dear. I love you too. Wai ni sa'ar ka ce? Ko rashin hankalin naka a kaina ya tabbata ka nuna min kai cewa kai mahaukaci ne. Ban ce ka fitar ka ƙara zuwa gidanmu ba. It's too much someone. Duk abin da na maka fa kai ka jiyo fa. It's too much. Bar kofar gidan nan. It's too much. My love is too much. Someone has killed murders. Someone has killed murders. Haba my dear. Allah ya baka lafiya. Ai ya kamata ki duba matsayin iyaye da suke so su hada wannan abun. Muhimmancin abin zaki kalla. Ba munin abin zaki kalla ba. Sai a dauki mahaukaci a nanika mun ko? Ni ko me zaki gaya mun ba zan damu ba saboda na san akwai wani dafi a cikin zuciyata na kaunar ki da nake. Ya kamata ki fahimce ni. Kuma yanzu aka yi kulla wannan aure za mu samu zumunci, za a samu shakuwa ga lada. Allah ka jarabci mahaukaci yana so. Abinda zaka min kenan ka bar kofar gidan. Ya fa kamata ki san darajar iyayenki abinda suke so su hada. In wata ce take gaggaya min waɗannan maganganun tuni na yi mata abin da ya kamata in mata amma ta san yiwa haka. An gaya maka mahaukaci. Rasa wanda zai aure ni sai mahaukaci. Ai gwara ni na bi tarbiyyar iyayena kuma ba a yawan kawo ƙara na gidanmu. Maryam. Ka gane? Maryam. Kina jina? Wai ina kika samu irin wannan dressing din kin iya kwalliya ba duk mace bace fa ta iya mat kin gane a dan shafa nan kuma kalar riga kalar takalmi a gidan mahaukata inda aka kai ka anan naje na koyo zo dauke ki a hoto Maryam juyo min idan na fito na same ka yau na dauke ta ta iya tafiya rangadas ranka duniya za ta yi maka daurin goro sai ta maka daurin goro. Ai duk wata magana daga baya ne. Ai in ka ji mace tana cewa wallahi ba na son sa da in aure shi gara in hada rijiya. Daure duk wulakancin da za ta yi ma a daura auren. Ana kaita kwana na daya. In har ta kwana din fa akai kwana na biyu. In har ta kwana din fa har aka shiga kwana na uku tana gidanka. Haba ai ana hudin sai dai ka ji tana yaya na ina kwana yaya na a da lafiya